أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركمو دوانا رانا تفرقو أجكين أزمي نشكرا 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2022 bayan miladiya. ɗan uwa musulmi, a gaskiya maganin da sayyidi Yahya Mare bayanin da ya yi gaskiya haka ne, amma ko in an nufi gaskiya, in ana son gaskiya, kamar ni ba shi bane ya kamata ya zauna a wannan kujeran ya ce zai yi wannan karatun, amma jama'a ne sun taru kuma sun zaɓi hakan. to za mu ce da roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da addu'an ku da addu'an maulana radiyallahu anhu, Allah ya ba mu ikon yin wajibi ko kamanta gaskiya, domin irin baiwa da ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa sayyidi Yahya Mare, gaskiya bai yi wa wani ba. domin idan ba kana cikin masallaci ba ne ka gan shi, idan ta waje ne ka ji muryansa, za ka ce maulana radiyallahu anhu shi ne yake wa'azi. daidai kamar wannan baiwa ne wanda ubangiji yana zaben wasu kaɗan daga cikin bayinsa yake musu, kamar sayyidina Sharif Jidda idan yana khutuba ranar juma'a, idan baka shiga cikin masallaci ba za ka ce maulana ne yake yin khutuba. to haka sayyidi Yahya Mare Allah ya yi mishi wannan ɗaukaka. to muna roƙon Allah mu ma mu kamanta yadda sayyidi Yahya Mare yake yi, ko da ba mu yi 10 a cikin 100. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa kuma mu dace a cikin wannan tafiya. to kafin mu fara karatu, shi tafsiri wato bayyana ma'anonin ayoyin alƙur'ani, kuma tafsiri ba sabon abu bane. tafsiri an fara shi tun a farin saukar da alƙur'ani. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana ma'anonin ayoyi wa sahabbai a cikin abubuwan da ba su gane ba, ko ya bayyana musu da aya, ya fassara aya da aya daga cikin alƙur'ani, ko kuma ya fassara musu wato da hadisi. wa tafsiri tun a wancan lokacin yana nan, ana ta tafiya ana ta yin tafsiri, sai an zo zamanin rubuce-rubuce a farko-farkon daular islamiyya. to daga cikin muhimman tafsirai wanda aka rubuta a wancan lokaci, ko kuma muhimmi ya ce wanda shine na farko, shine tafsir ibn Jarir at-Tabari wanda aka rawaito. shi kuma ya kunshi duk tafsirai da aka ɗauka aka ji aka rawaito daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda sahabbai sun ji a wajen manzon Allah sun bayyana, ko kuma wanda sun bayyana da fahimtar da Allah ya ba su, ya tattara wa'annan. to ana kiran shi at-tafsir al-ma'sur, wanda shine tafsiri karbabbe, wanda al'umma ta yi ijma'i duk wani wanda zai yi fassaran alqur'ani ya bi irin wannan tafsirin nan. to ana nan ana ta rubutawa. to malamai duk ba abun da mutum zai yi a ce ya tsira da shi ga baki ɗaya 100%, dole za a samu jara daga baya. to daga baya su ibn Kasir sun zo sun yi rubuce-rubuce, sun yi tafsirin su, to sun nuna a cikin tafsir masur din ma mene ya dace da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. wani hadisi ne wanda ibn Jarir ya kawo sahihi, wani hadisi ne wanda ba sahihi ba mawdu'i, wanne ne a cikin labarai na isra'ilawa ko ana cewa isra'iliyat, hadisai na isra'iliyat. to ibn Kasir ya bayyana duk hadisi wanda ba ingantacce ba, ya bayyana
to mu ma muna fatan Allah ya ba mu dama bin wannan tsarin nan, tsarin at-tafsiru bil ma'suri shine tsarin da za mu bi a ranar yau in Allah ya taimaka mana. Masha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. kalman a'udhu billahi minash shaitanir rajim wato umarni ne a asalinta daga ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a suratu an-nahl yake ce mishi fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan ka zo karanta al-qur'ani sai ka nemi kariyar Allah, ka nemi tsarin Allah daga shaidani arrajimi korarre daga rahaman Allah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim tana nufi ina neman kariya, ina neman tsari da sunan Allah daga shaidani. Wato anan shaidani ba wai ana nufin aljanin shaidani kawai ba, duk wani wanda baya bin umarnin ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk wani wanda ya zaɓi zaɓin kansa, wanda ya yi saɓani da faɗin Allah da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga cikin ma'anan kalmar shaidani. To ka ce idan ka zo karanta alƙur'ani a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya Allahu ina neman kariyarka, ina neman tsari da sunanka daga shaidani arrajimi wato korarre daga rahman ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bismillahi arrahmanir rahim. To bismillahir rahmanir rahim kuma ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya duk wani lamari da musulmi zai yi sa ya fara shi da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Bai kamata ba a ce za ka fara wani lamari mai ma'ana ba wanda bara ka fara shi da sunan Allah ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi, kullu amrin zibalin lam yubda fihi bi ismillahi fahuwa aqta'un wa fi riwayatin fahuwa ajzamun. Kowane lamari a cikin lamarin alkhairi idan za a fara an fi so a fara shi da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. A nan an ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah, ina neman taimakon Allah, ina neman agazawan Allah don zan yi karatu da sunansa Allahu ar-rahmanu ar-rahim. Wato kalman ar-rahman da ar-rahim duka a gaskance ma'anansu ɗaya ne, duk da malamai sun yi ta maganganu da yawa. Wasu sun ce rahmani ya kunshi rahama ta gabaki daya, rahaman Allah na duniya da lahira ko ta duniya kadai, while ar-rahimi kuma ya shafi rahama ta lahira kadai. Amma wannan kalamin mardudi ne, yawancin malamai sun ce ba haka ba. Akwai kalmomin guda biyu duka za su ba da ma'ana ɗaya, wato duka sun kunshi rahaman ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato ina neman taimakon Allah, ina neman agazawar Allah mai rahama mai jin kai, wanda zan fara karatu da shi. To bismillahir rahmanir rahim, anan malamai sun yi sabani da yawa akan wannan kalma ta bismillahir rahmanir rahim. Shin bismillahir rahmanir rahim ita aya ce daga cikin ayoyin suratul fatiha ko ba aya bane a cikin suratul fatiha? Sa'annan na biyu, bismillahir rahmanir rahim aya ce mai zaman kanta wanda ubangiji ya kawo ta, za a fara da ita kowace sura ko ba haka bane? Na uku ko bismillahir rahmanir rahim shin ita aya ce daga kowane sura banda suratul tauba, surat bara'a? To wayannan malamai sun yi sabani akan haka. To bisa gaskiya bismillahir rahmanir rahim kuma sun yi ittifaqi cewa ita sashi ne na wata aya daga cikin ayoyin alqur'ani mai girma. Wato a cikin suratul namli ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wato sashi ne na aya daga cikin ayoyin alkur'ani. Wannan shine malamai wanda sun yi ittifaqi a kansa. Bismillahi sashe
daga aya ɗaya daga cikin ayoyin alkur'ani mai girma. To wanda ya kalli bismillahir rahmanir rahim aya ce daga suratul fatihi, ya wajabta karanta ta jahran a cikin sallah. Wanda bai ga haka ba kuma bai wajabta ta ba. Wanda ya ganta kawai aya ce wanda an kawo ta za ta bambanta tsakanin sura da sura, domin in an duba sahihu ta abi dawud, muslim abi dawud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya gane wa karewar sura da farin wata sura daban sabuwa sai an saukan masa da bismillahir rahmanir rahim. Wanda sun ɗauki wannan ra'ayin to suna ganin wannan aya ce wanda an kawo ta za a raba sura da sura da ita, ko kuma za ta ba da bayanin cewa wannan suran da ana saukar da ita da ta ƙare, to bismillahi yanzu ko farin wata sabuwar sura ne daban. Wanda ya ga haka to bai wajabta ta a wajen sallah ba. Imam Malik rahimahullahu shi kuma a wajen shi yana ganin ta, shi kuma ya yi aiki da hadisai da suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallah da alhamdulillahi rabbil alamin, babu bismillahi. Don haka Imam Malik baya ganin karanta bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah ɗaya daga cikin rukuna ko sharuɗa na sallah. To Allah ya samu dace. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu wato kalma ce ta godiya wanda ta kunshi yabo da girmamawa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato godiya da girmamawa da yabo ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato alhamdulillahi rabbil alamin, ubangijin halittu ga baki ɗayansu, na sama na ƙasa da wanda suna tsakanin sama da ƙasa. To godiya ta tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ubangijin halittu. Mai rahama mai jin ƙai, wato ubangiji godiya na ta tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ubangijin halittu, mai rahama kuma mai jin ƙai. Maliki da maliki duk karatu ne ingantacce. Maliki yaumiddin wato mamallaki ko kuma mai mulkin rana ta ƙarshe. Wato anan in mun duba ayan nan kaman Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓe mulkinsa ko kuma ya dangaci mulkinsa da rana ta ƙarshe, amma gaskiya Ubangiji shine mai mulkin duniya kuma shine mai mulki allahira. To idan an tambaya me yasa Ubangiji ya ce mai mulkin ranan ƙarshe, me ake nufi da shi? Domin a duniya duk ɗan wani sadakan da aka yi ko ɗan ɗigo da aka yi na mulki a duniya sai a ce sarki wane, malami wane, mai daraja wane, mai sarautawa ne, ko ba haka ba? To ɗanɗana musu aka yi a nan duniya. A ranar lahira wannan zai yi ne? Barayyu ba. Ubangiji yana cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. A can ranar kiyama da mai sarauta da mai girma da mai daraja da kowa wanda yana ganin kansa ya fi mutane, Allah ya keɓe shi da wata matsayi ko da wani matsayi ko da wata daraja, ranar kiyama zai zo shi yadda Allah ya yi shi, ba wando ba riga, zai zo nan shi bawan Allah tabaraka wa ta'ala ne. Shi yasa Allah ya ce maliki yaumiddin, Ubangiji zai ce limanil mulkul yawm. Bayan an naɗe ƙasa an tattara mutane ga baki ɗaya an tura su wajen hisabi, Ubangiji zai yi tambaya a buɗe, limanil mulkul yawm, shin ina maza ina manya ina masu da'awan mulki, to yau mulki fa na waye ne? To mulki limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahar, mulki ya tabbata wa Ubangiji a ranan. Shi yasa an ce maliki yawmiddin, mai mulkin ranan ƙarshe. A lokacin babu wanda zai yi magana, babu wanda zai motsi. wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. baraka ji ba sai irin tafiyan kafa kawai, murya kaɗan kushkush din nan shine zaka ji. Lokacin babu wanda ya isa magana daga cikin mala'iku ne, annabawa ne, mutane ne, sarakai ne, masu daraja ne, babu wanda ya isa yayi motsi a lokacin. To mulkin ya tabbata wa Ubangiji a ranan ko bai tabbata ba?
mulkin ya tabbata, wanda yana so ya sani da wanda baya so ya sani duk zai sani dole ranan mulkin ya tabbata wa Allah tabaraka wa ta'ala. Shine an ce maliki yawmiddin, mai mulkin ranar ƙarshe ko mamallakin rana ta ƙarshe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kai kadai ya Allahu muke bautawa, gare ka kai kadai ya Allahu muna neman taimako. Anan ayan nan ta kunshi tauhidi, ta kunshi kuma hukunce na ibada da yawa. Wato nan fa za ka barra'antu daga dukkanin abubuwa wanda ake yi don wani ba don Allah ba, kana cewa ya Allah duk ibadan da nake yi, duk motsin da nake yi da gaɓaɓun jikina, ya Allah don kai ne nake yi, daga sallah ne, zaka ne, tasbihi ne, tahmidi ne, tamjidin ubangiji ne, ga baki ɗan ayyukan da za ka yi ana so ka yi su don waye? Za ka yi su don Allah. Iyaka na'budu, gare ka muke bauta ya Allah, wa iyaka nasta'in, kuma gare ka ya Allah muke neman agaji, kuma kai kadai za mu roƙa, kai kadai muna neman wata agazawa a wajen shi. Domin bisa gaskiya a nan tauhidi ya kammala. Idan ka ce akwai abun da ya cancanci ibada banda Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to da me ya cancanci wannan ibadan? In ka duba kai kanka da Allah ya yi ka, tun daga farkonka har zuwa rayuwar da kake ciki, halittanka, halittan duniyan da kake ciki, arzikin da kake amfana da shi, wanda kake ni'imtuwa da shi daga kai har iyayenka har kakanninka, duk wata rahama da ka sami kanka a cikinta daga gun waye ne? Daga gun Allah tabaraka wa ta'ala ne. To in har daga gare shi ne, to shi kadai ya cancanci wannan ibada. Iyyaka na'budu ya Allahu, antal wahidu allazi tastahiqqu an na'budahu, kai kadai ka cancanci mu yi maka bauta ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, kai kuma kai kadai za mu roƙa ya Allah. ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, a cikin wannan nufin da muka ƙudure a zukatanmu na cewa za mu bauta maka kai kaɗai ya Allah, ka shirye mu izuwa tafarki madaidaici ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, ka shirye mu izuwa tafarki madaidaici, kada ka bari shaidani ya yaudare mu, kada ka bari waɗanda suka bi shaidani su yaudare mu ya Allah, kada ka bari ranmu ta yi rauni ta bi abin da baka so, mu bi tafarki madaidaici ya Allah. Shine abin da ake nufi da ihdina as-sirata al-mustaqim. To tafarki na wanda kayi musu ni'ima, wace irin ni'ima ce? Ni'ima ta bautawa wa kai kadai ta ka kai kadai Allah, bara su bi wani banda kai ya Allah, ka shirya mu a cikin zuwa wannan tafarkin waɗanda kayi musu ni'ima. Su ne waye? Su ne sahabban manzon Allah, Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran sahabbai. Ya Allah, ka azurta mu bin tafarkin wa'annan. Ba tafarkin wanda ka yi musu fushi ba ya Ubangiji, kuma ba tafarkin wanda sun bata ba ya Ubangiji. A nan masu tafsiri sun ce al-maghdubi alaihim, wanda Ubangiji ya yi musu fushi su ne Yahudawa, domin sun ga ayoyin Allah sun tattake, sun bari, sun bi nasu na kansu, to Ubangiji ya yi musu fushi. Duk masu tafsiri, malaman tafsiri sun ce al-maghdubi alaihim, wanda an yi musu fushi Yahudawa, wala dallin, wanda sun yi bata kuma su ne Nasara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل
na'am bismillahir rahmanir rahim alif lam mim wato alif lam mim harufa ce wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bude da su wasu surori da yawa a cikin surorin alkur'ani akwai surori guda uku wanda Allah ya bude su da harafi ɗaɗɗaya wato su ne sad da qaf da nun su guda uku Allah ya bude su da harafin nan sad da qaf da nun sa'annan akwai surori guda tara wanda ubangiji ya bude su da harufa bibbiyu su ne za su fara daga yasin za su fara da tasin da yasin sa'annan hamim guda shida sa'annan kuma akwai me taha yawa su uku su guda tara kenan wanda ubangiji ya fara da su sa'annan akwai surorin da ya fara su da harufa guda uku su kuma 13 ne su alif lam mim ra da su alif lam mim ra ba su tasim mim de su tasim mim da kuma alif lam mim wanda suratul baqara daga cikinta ali imran daga cikinta suratul ankabuti daga cikinta suratul rumi daga cikinsu suratul luqman da suratul sajda da makamannin su kuma surori 13 wanda Allah ya fara su da alif lam mim sa'annan akwai surorin da Allah ya fara su da harufa guda 4 su kuma surori biyu ne kakkel da surat alif lam mim sa suratul a'raf da suratul ra'd alif lam mim ra sa'annan akwai surori guda biyu kuma wanda Allah ya fara su da harufa guda 5 su ne kaf hayya ain sad da hamim ain sin qaf wa'annan harufan malamai sun yi ikhtilafi akan ma'anonin su da yawa amma ra'ayi mafi rinjaye shine ubangiji kadai ya kadaita da sanin ma'anar su alif lam mim Allah shi kadai ya san ma'anan wannan zalikal kitabu la raiba fi wancan littafi ana nufi zalika isim ishara anan larabawa suna amfani da isim ishara haza su yi amfani da shi a wajen zalika su yi amfani da shi a wajen haza wannan yana nan da yawa a cikin harshen larabci wato abinda ake nufi da shi nan hazal kitabu wannan littafi alqur'ani mai girma la raiba fihi babu shakka a cikin shi ya Muhammadu wato ya Muhammadu wannan littafi da muka saukar maka kana karanta shi sahabbanka suna karanta shi babu shakka ko ka kwanto a cikin shi cewa mu ne muka saukar maka zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin mun saukar maka wannan littafin shiriya ne ga wanda suka yi imani shiriya ne da wanda suka so shiriya ne da wanda suke tsoron Allah tabaraka wa ta'ala to ayan nan kaman tana cewa fa wannan alkur'ani mun saukar da shi shiriya ne daga wanda suke tsoron Allah ne kadai wanda ba sa tsoron Allah ko ba su da rabo a cikinsa ba shiriya ne gare su ba haka ne ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin to idan ubangiji ya sanya rahama ya sa haske a zuciyanka lalle alqur'ani zai zama maka shiriya idan ubangiji bai sa wannan rahama da wannan nuri na alqur'ani a zuciyarka to alqur'anin nan lalle kuwa zai zama maka bata ne zai ƙara batar da kai ne ko da yaushe ka karanta shi sai ka ji akwai shakka a zuciyanka da can babu imani a zuciya sai kuma ga shakka da ubangiji ya daura maka a zuciya to alqur'ani shi shiriya ne da wanda suke neman shiriyar ubangiji tabaraka wa ta'ala hudan lil muttaqin to suwaye ne wanda aka cewa su ne wanda ƙur'anin nan shiriya ne a gare su shine ubangiji yake cewa allazina yuminuna bil ghaibi waɗanda suka yi imani da gaibu duk abunda Allah gaibu ko shine duk abunda Allah ya kaɗaita da saninsa duk abunda ubangiji ya keɓe kansa da saninsa bai ba wa bayinsa daman sanin wannan abun shine gaibu a nan kuma malamai sun fassara gaibu da alkur'ani
wato allazina yu'minuna bil ghaibi allazina waɗanda suka yi imani da alqur'ani wasu ko sun ce allazina yu'minuna bil ghaibi waɗanda suka yi imani da aljanna suka yi imani da wuta suka yi imani da mizani suka yi imani da siradi suka yi imani da duk abubuwan da za su auku a ranar kiyama su ne kadai wanda qur'ani zai zame musu shiriya allazina yu'minuna bil ghaibi na'am waɗanda suka yi wannan imani yuminuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata sa'annan waɗanda suka tsaida sallah wanda sun kula da sallah sun kula na farko sun kula da taharan da ake yi wa sallah sun kula da alwala da ake yi wa sallah sun kula da raka'o'i da sujada da ake yi wa sallah sun kula da tuma'nina da sujada da ake yi wa sallah su ne allazina yuqimuna as-salata wanda suka tsayar da sallah da hukunce-hukuncenta da sharuɗanta gabaki ɗaya wa'annan su ne mai alƙur'ani shiriya a gare su wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun kuma wanda daga cikin abun da muka ba su suna ciyarwa wato suna zaka suna sadaka to idan mumini Allah tabaraka wa ta'ala yayi mishi kyauta yayi mishi sadaka na wani abu yana ciyarwa a ciki kuma ya san akwai haƙƙin as-sa'il akwai haƙƙin mahrumi matambayi mai tambaya ai mai roƙo ko as-sa'il da mahrum da wanda kuma bashi da talaka kenan ya san dukiyar da Allah ya mallaka mishi akwai haƙƙin wa'annan a cikinta to duk wa'annan wanda suna biye cire haƙƙin Allah za su shiga wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina mimma razaqnahum yunfiqun allazina yu'minuna bil ghaibi sun yi imani da ghaibu wa yuqimuna as-salata suna tsaida sallah wa mimma razaqnahum yunfiqun kuma daga cikin abun da muka azurta su suna ciyarwa suna yin zaka wannan aya masu tafsiri sun ce ayan nan ana nufin ahlul kitabi ne da ita wasu ko sun ce a'a rabinta ana nufin sahabban manzon Allah daga ansar da muhajirin rabinta na ƙarshe kuma ana nufin yahudawa da nasara amma bisa gaskiya ana nufin kowa da ita ne duk allazina yu'minuna bima unzila ilayka waɗanda suka yi imani da abun da muka saukar maka ya Muhammadu wato shine alƙur'ani duk waɗanda suka yi imani da alƙur'ani idan sun kasance ko suna cikin ansar ko suna cikin muhajirin cikin larabawa kenan ko daga cikin ahlul kitabi wato yahudu ko nasara duk sun yi imani da abun da muka saukar maka sa'annan kuma suka yi imani da abun da muka saukar a gabaninka kafin kai mun saukar wa sayyidina Musa ko mun saukar wa sayyidina Isa ko suhufi Ibrahim abun da muka saukar wa Ibrahim ko abun da muka saukar wa Dawud zabura kenan duk waɗanda suka yi imani da abun da muka saukar maka da wanda muka saukar a gabaninka sa'annan sun yi imani da lahira sun yi imani cewa fa gobe akwai tashin kiyama duk rayuwar da za mu yi yanzu a nan rayuwa ne na lokaci ƙayyadadde bayan wannan rayuwan akwai wata rayuwa daban wanda kowa za a tsai da shi gaban ubangiji tabaraka wa ta'ala za a ce mishi wane dawo nan ga abun da ka aikata na alkhairi ga abun da ka aikata na sharri ga iyakan abun da muka yafe maka ko Allah yana da iko ya ce na yafe maka duka ko na yafe maka rabi ko ban yafe ga baki daya ba wannan ranan da wannan abun zai faru to duk wanda suka yi imani da shi su ne wanda Allah ya rubuta musu shiriya na أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون to ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ula'ika ala hudan min rabbihim wadancan su ne wanda suna kan shiriya daga ubangijinsu su ne waye su ne masu sifofi guda 6 wanda ayoyi tun farin albakara zuwa yanzu an karanta su na farko allazina yu'minuna bil ghaibi
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وإنن ما سصفوا في شدة وند سكي إيماني دا وإنن أبا بيقدات سوني وأن أكي مسشريا أولئك على هدى من ربهم وأن سنا دا شريا دا قرن أبنجيجنسو أبنجيجي تبارك وتعالى يا ربطا مسشريا دا إيماني دا سكي دا وإنن أبا بين دا أكا أنبتا ومن أولئك على هدى من ربهم وأولئك kuma wancanen ka su ne marabauta wanda sun yi riban wannan rayuwa wanda suka yi a wannan duniya a shefa idan ka zo wannan rayuwan nan za ka fita a cikin biyu ne ko ka fita da riba ko ka fita babu riba to duk wanda ya yi imani da wa'annan ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi imani da wa'annan ababen da aka lissafa to ya yi riba su ne wanda suka yi riba ranar tashin gobe kiyama wa ula'ika humul muflihun su ne marabauta sani ya Muhammadu waɗanda suka yi kafirci allazina kafaru sani manzon Allah tabaraka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka sani waɗanda suka yi kafirci daidai ne fa a gare su ya Muhammadu ka yi musu kira ka yi musu gargadi ko ka bar su ba ka yi musu gargadi ba bara su ji ba me yasa me Allah yake cewa sani waɗanda suka yi kafirci ko da ka yi musu gargaɗi ya Muhammadu ka kira su izuwa abin da na aiko ka da shi ko ka bar su baka kira su ba daidai ne a gare su duka ɗaya ne ba bambanci domin ubangiji ya riga ya toshe zukata am lam tunzirhum fahum la yu'minun ba za su taɓa yin imani ba me yasa ubangiji ya sa kariya tsakanin imani da zukatansu imani bare iso zukatansu ba abadan shine ubangiji yana cewa to sani ubangiji yace bara su yi imani ba ko ka gargade su ko baka gargade su ba bara su yi imani ba me yasa domin ubangiji ya kulle zukatansu ختم الله على قلوبهم أي صرفها عن الحق يا كود زكاتنسو دغا فهمتن abun gaskiya daga fahimtar alkur'ani daga fahimtar kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim sa'annan ubangiji ya sanya kunnuwansu za su ji ba wai ba sa ji ba suna jin abin da manzon Allah zai faɗa amma ba za su yi amfana da shi ba zai shiga ta wannan kunnen dama sai ya fita ta kunnen hagu ba sa amfana da abun da wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa sa'annan ubangiji ya sanya me ghishawa ake cewa da Hausa yana ubangiji ya sa yana a idanunsu yanan da ake nufi a nan ba yanan da ake nufi ake samunsa yanzu a ido ba a'a wato idonsu abun gaskiya baya birge shi samsam alƙur'ani baya birge shi idonsu sai dai inda ya kalli abun da Allah baya so nan zai yi musu daidai abun da ubangiji baya so ko yana so to idonsu baya yi idonsu to Allah ya riga ya kulle kunnuwansu ya toshe musu basira idan sun ji ba za su amfana da shi ba kuma ya kulle bakunansu ba za su iya su faɗan kalman alkhairi da ita ba ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة sa'annan ubangiji ya tanada musu azaba mai tsanani mai raɗaɗi ranar kiyama me yasa da sabawa da ubangiji lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha haka Allah ya sifanta mutane wanda
an gaya musu gaskiya ba sa so su ɗauka. To irin waɗannan kiran da ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi mana a cikin alkur'ani, mafi yawa a cikinmu mun ɗauka kamar wannan kira ne wanda ubangiji ya yi wa manzon Allah da sahabbansa, kamar mu ba a nufanmu da shi. To ba haka ba ne, duk ayan da ka ganta a cikin alkur'ani an umurce ka kai ma ka yi tadabburin ma'anoninta. Ubangiji yana cewa afala ya tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To ubangiji yana umurtan mu duk ayan da kaji ana cewa ai kafirai kaza ne, ba sa bin umarnin ubangiji, ba sa daukan abun da ubangiji yake, ba su kadai ake nufi ba, kai bawan Allah da ni da kai da kowa a tsakanin sama da ƙasar nan ana nufin su da wayannan ayoyin nan. To Allah ya sa mu dace. Dama mun ce yau rana na farko ne za mu fara a buɗe, mu ɗan goda mu duba ko da Allah zai ba mu dace mu dan faɗi abin da ya yi daidai da malamanmu da magabata sun faɗa. To in Allah ya yarda za mu tsaya a nan, kuma abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya kamar yadda Sayyidi Yahya Mara yake faɗa, kuma abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في جمعنا، اللهم اعطنا نفسنا، اللهم لا تحرمنا، اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، اللهم ربنا في سرنا وجهرنا فقرنا نفسنا، اللهم بارك، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.